Masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa da kowa daidai wannan lokaci. Kamar da muka rubuta sanarwa, za mu kawo muku hira da DG Darakta kamfen na Kwankwaso and Abba da kuma 'yan majalisar jiha da na tarayya na karamar hukumar wato Gwale, wanda aka fi sani da Honorable Mukutari Gwari ko Honorable Mukutari Abdullahi Galadanci. Duk sunansa ne kuma fitacce ne ko da zan ce kuna jin tallan da ya dauka ma nauyi na Abba Kabir Yusuf a kafafen yada labarai wanda yake motsa mutane akan su fito a yi zaɓe. Kuma ya shigo ne za mu tattauna da shi game da kokari da ake tiri-tiri da aka yi a zaben sanata Rabi Musa Kwankwaso da kuma me za a fuskanta yanzu a zaben mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Sunana na Zargi Wani Duka, haka nake tare da ku. Wannan burma ne maka barka da shigowa wannan shirin namu. Barka da gida. Alhamdulillah. To wannan rabin kai ne za mu ci kana ɗaya daga cikin darakta campaign na Abba da kuma jagora sanata Rabi Musa Kwankwaso. A gurguje ina saka ɗan shafa mana kan yadda zaɓe ya gudana da kuma yadda aka yi tiri-tiri haka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya kafin mu shiga zaɓen da yake tunkarar mu nan da kwana uku. Jama'a assalamu alaikum. A farko muna biyu da Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da mutum Allah su tabbata da filan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko kafin ce komai zan fara yaba jagoran injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, jagoran da yi kwakwasiya da duniya baki daya bisa ga wani ilhama da Allah ya masa na kokarin canza siyasar Najeriya daga siyasar kuɗi zuwa siyasa ta cancanta. Abin da ya sa ne wannan magana shi duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano, ba san sauran jihohi ba, jiha ta na sani, ya san cewa wannan zaben da muka shiga na 2020 shugaban kasa da sanata dan masa tarayya, babu wanda muka yi amfani da wani abu don mu bashi ko don mu nuna masa kaza mu, a'a abin nan daidai ki nuna mana ku zaɓi cancanta, ku zaɓi mutumin da kuke ganin in kuka aike shi zai iya kai aikin. To wannan aƙida ta koya mutanen Kano jajircewa, ta koya mana jajircewa kuma mun ga fa'idarta kuma muna gode wa Allah akan wannan. Amma wannan rabu da ya kake ganin jagora sanata Rabiu capacity ɗinsa da ya kafa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, a hakan da aka yi ba a samu nasara ba, an samu za a ce wani wani ne ko kuma wani motsi jagora sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara ƙarfafa gwiwa a 2027 na fitowa takarar jagora sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ko ba a jiki ya sanya za a koma ba. To ai mun dora daga ran da aka gama zaɓe aka sanar da zaɓe mun dora 2027 ai har ta zo. Ai shi dan Kwankwaso ya kullun cikin aiki yake. Sai haka ni wannan abun ina so nuna duniya ni a gurina da kuma duk dan Kwankwaso injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya ci zaɓe. Domin a tarihin duniya ba a taɓa ɗan siyasar da ya doci dokan irinsa ba, ko ba a taɓa ɗan siyasar da ya zo ya motsa mutane, nuna mutane ga abin da ya dace a yi ba. Kawai abin da duk masu kallon ko sauraron maza ce to ya aka yi ba a samu horo ba, nan ceto abin da ya nuna mutane har yanzu idan ba Allah ne ya kawo mana tallafi, Allah ya cire mu daga cikin wannan talaucin da aka kawo zuwa mutane na kirkirar da aka yi ba, har yanzu wannan talaucin da kirkira a yakin kirkire shi ne siyasa saboda siyasa. Sai da aka yi lokaci ya yi kawai za a yi amfani da shi ne a dan fito da wani a raba mutane su ci su zo su zaɓe su. Amma magana ta gaskiya injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya yi kokari ya yi abin da ba a taɓa yin sa ba a tarihin Najeriya kaf na siyasa, kuma duk wani ɗan Najeriya mai son siyasa kuma mai son dimokuraɗiyya da ci gaba ya san injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya cancanci a yaba masa, kuma ya yi abin da wani dan siyasa bai taɓa yin sa ba a kan fatanin Najeriya. Misali, ba na jin tun kafin a haife ni ko bayan an haife ni ko kuma da walona ko zuwa yanzu akwai siyasar da wani dan siyasa mai neman shugabancin ƙasar nan da za a ce ya zaga lokal gamma 500 na Najeriya, mafi kankanta lokal gamma 500 ba ta sama ba ta ƙasa, ba a taɓa yin sa ba. Wannan ya nuna yadda injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya damu da matsalar Najeriya da matsalar da mutanen Najeriya suke ciki. Zaɓe ba mu san me Allah ya ajiye mana ba, Allah ya sani muna neman canji, ba mamaki lokacin ne ba, lokacin ya yi tabbatar za mu ga canji, kuma Allah da muna sa rai 2027 ta mu ce ne da Allah. Yanzu kun a Kano da yan majalisu na kuka samu? A Kano muna da yan majalisu 18 a cikin 24. Muna da sanata guda 3 a
cika guda biyu a cikin guda uku ko ba komai mutumin da ya shiga zaɓe ba komai ba shi da ko kansila a gwamnatin Kano wanda za ka ce ai ya samu wani tallafi ya zo aka yi fafutuka ya bankara ya kwaci wa'ancan ɗin ma duk mutumin da ke Kano ya san me ba sun ma dan ayi mucin ya dubu muka ne amma yanayin shi mai gidan nan ko shi an tashi zai ce baya san rigima baya san tashin hankali duk uwan mu dai uban mu da yan APC da mu za a don ciwa da kani ne uba ne da ɗa ya da kanwa ake mutuwa a yi zaben to mun yi rigima ya ga mun yi rigima tsakanin mu so wannan ita sa in wani abu ya faru sai mu kau da kai kamar da yake gaya mana mu kau da kai so mun kau da kai a wasu wurare amma ba da aka ce mun sani to ba za mu dan ajiye ka nan ba dan shiga harkar zaben da yake tankara mu na nan jihar Kano a nan da yan kwanaki wanda bai wuce uku ko hudu ba za a gudanar da zaben injiniya Abubakar Yusuf a gida wanda damara aka daura saboda kaga wannan zaben da ya wuce ai za a ce an dau darasi to wannan kuma wanda damara aka dauka na tankarar wannan gagarumin yaki da za a ce yake gaban mu gaba daya na kan ganin an kwato goruba a nan mutane to ai kamar da gaba aka ba goruba a nan zuwa da wahala amma dai mu koma tambayar da kai a da mara farko da tarbiyya da muka samu ita ce mu da mara farko ita ce addu'a muna cikin ta kuma muna yin ta kuma ba za mu daina ta ba wannan ita ce abin tarbiyyar mu farko da muka samu a wajen jagoro da mara mu ta biyu kamar da muka saba mun cika da karfin din mu do to muna wayo da kan al'umma kuma ai ka sani na sani kuma duk wanda ke duniyar Najeriya ya sani 2019 ma ai ba su ci zaɓe an yi amfani da wasu 'yan dabarbaru ne aka tura zaben aka ce in conclusive wanda cin amana da ha'inci da aka yi mana wanda waɗanda suka yi wannan tsarin gaba ɗayan sun suna ina ai sun bata a siyasa Kano kuma wani abu da ke so gaya wanda baka haifa ko ka sani ko in tuna ba shi ne siyasar Kano gaba ɗaya ta mutum ɗaya ce ko ana so ko a so ta Kwankwaso ce Ganduji yaran Kwankwaso ne yaran Ganduji ta musu da gidansu Ganduji to kaga sun zama yaran Kwankwaso so siyasar Kano gaba ɗaya yaran Kwankwaso ne suke kiɗan suke rawa so zancen kwace goruba a hannun gudu ko na abin ba da taso ba ai ba rigima za a yi ba a zo a kasa ɗin a ƙyala masu zaɓe su zaɓe su ga me za su ɗauka a wancan zaɓen mun ga me su kai akwai abubuwa na al'umma da aka ba su ba al'umma wanda yana masu amfani da wani lokacin dama in gaya mutane duk wanda ya zo da wata shinkafa duk da shinkafa mun samu labarin ita ta lalace duk wanda ya kawo muku taliyar nan ce da buwa suka bayar mun san buwa ya bada ta kai tirela 100 na taliya a raba mutanen Kano lokacin corona akwai taliya da Dangote ya bayar lokacin corona a raba al'ummar Kano da siga da wai duk sun tattara da mai sun boye su ne suke fito da su suke kamfen da su jama'a Kano ku karba haƙƙin ku kuma ku zaɓi cancanta kullum magana mu ku zaɓi cancanta domin kowa ya san ai ba za a haɗa ba ai kamar kai ne ka aje baƙin yaji da farin yaji a duhu ai ka san wanda za ka gani to shine kwatankwacin APC da jam'iyyar mu ta NNPP a kan Kwankwaso amma za ka ji wani rade da ake tasowa cewa malamai da mutanen gari gwamnatin Kano ta haɗa kai da wasu mutane kan cewa akwai wasu abubuwa da aka taso na wani abu da ya faru a baya ake son a lakaba wa injiniya Abubakar Yusuf kana da wannan labarin to na gan shi a social media kuma ni da na gani ina ganin abin da wata magana daya akwai na kira wani lauya na muke magana ce kaji wani abu na ga ina son shigar da kisa kansa kuma magana da wani yaro ya yi cewa wai sun yi magana da Abubakar Yusuf ya ce idan ya ci zaɓe zai saki mana kowa ne ba shi wannan magana ba a yi ta ba kuma har yanzu muna jira mu ga su lauyoyin da suka shigar da ƙara wa mataki za su ɗauka a kansa domin lokacin mun san wasu ne suka sa shi wannan abu domin Kano gari ne na masoya annabi kuma duk wanda ya taɓa wurin annabi a Kano musamman ne sai da haka shi ne ake so a amfani da wannan tunda siyasar kuɗi ba ta yi nasara ba siyasar cin mutunci ba ta yi nasara ba siyasar daba ba a yi nasara ba to bara a shigo mutanen Kano da siyasa addini da san annabi ina maya tabbata na rantse da girman Allah mutanen Kano ba mahaukata ba mutanen Kano ba jahilai ba ne in su ko da suka shirya wannan abin da jahilan da suka shirya da kuma jahilan malamai ka san akwai malami jahili wanda ga gaskiya san gaskiya ce ke wani da san zuciya na sunansa jahilin malami to da jahilan malamai da kuma jahilan gari wanda dama ba su da ilimin addinin ba san Allah ba in suka haɗu za su yi wani abu to abu ɗaya yake faruwa a ƙarshe abu ɗaya zai zama abu kunya ai mu Allah muka yi kuma Allah ya gaya mana idan muka rike shi
akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa idan duniya za su taru don su amfana da don su cutar da kai ba za su cutar da kai komai ba ce abin da Allah ya kaddara ma haka da duniya za su taru don su amfana da kai su ma ba su amfana da kai da wani abu mu abin da muka dauka kaddara ta mu ta zo domin Allah ne ce in ya jarabe ka kai hakuri zai saka ma Allah ya jarabe mu 2019 kowa ya ga me ya faru a garin nan hatta kai akwai mutanen da suke zagin jagoran cewa ba laifin kowa bane laifin jagora ne ai da ya bari an fito an yi rigima wannan rigima mu mun iya muka ce a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da ake akwai shugabanci kuma shugabanci shine jagoran mu shugaban mu shine jagoran injina Rabi Musa Kwankwaso kuma ya ce ni hakuri mun yi hakuri kuma a gaban mutane ya fito yake cewa mutanen nan sun zalunce mu Allah ka isan mana kuma duk wanda ke jihar Kano ga Allah ya so mu isan mana daga zaben da muka yi na baya ya tabbatar Allah ya fara saka mana sai daga kawai abin da zan kira ga mutane duk wani jice-jice da ake duk wani abu da ake mun san waye Abba Kabiru su dan dangi ne mun san asalinsa mun san gidan da ya fito mun san zira'ar da ya fito mun san suwaye iyayensa zuwa kakanninsa a tarihi da sun gani bai fito daga gidan da za a yi wancan alaƙar da shi dan a cikin mutuncin mutum ƙarya ne ƙarya ga wannan dana nan a ƙasa in lokaci ya yi za mutane za su ga kafin ma zaɓe ko bayan zaɓe za mu ɗaukar mummunan mataki akan wannan abu domin ba mai gaba sai ya faɗi wa ya sa shi suka yi abun kuma sai mun nuna wa duniya cewa gashi aka yi ga kuma wanda suka shirya aka yi abun da insha Allah. To a gurguje za mu ce duba da yanayin lokaci me kai wa karmo a matsayin ka na darakta karfin nan ba ne ka shirya kuma ba wani da kake ji saboda za ka lura akwai shugabannin zance shugaban jam'iyyar adawa a wannan karamar hukuma akwai waye ba ka jin wani da a wannan karamar hukumar ta fitar da a hannunka aka dinga ta wannan magana ma da ke ka tuna wani abu na ga wani bidiyo yana yawo wani yana cewa wai an ce sojoji sun da gidan sarki karya aka yi to abinda aka yi a duk wanda ke gidan garaji ma guest primary school ya ga me aka me ya faru ai mu abin da ba masu ai shi sharri Allah ya hana ko da mutum ya wani abu na rashin kyauta Allah ya ce ya ka sirranta masa domin me akwai zan iya tuna isa na malamai su ga mana akwai mutum da aka cewa idan da zan zo da samu matata da wani suna zina me ya dace in sai ake cewa in zai ka dau mayafi ka lulluɓa musu kaga ya sirranta su da wanda su kanci abin da kai su da Allah wannan shi muka yi masa ba masu a nuna duniya da yayi ko me aka yi masa a ba buro ya je shi da Allah domin ai kalmar da ya faɗa ne da biyo shi cewa ranar zaɓe kar Allah ya kiyaye kuma kowa ya ga ranar zaɓe Allah bai kiyaye so wannan ba wani abu bane game da shirin gwale ai Allah ne yake ce mana ka tuna da ni kana cikin yalwala da jin daɗi ni kuma zan tuna da kai sanda kake cikin tsari duk dan kwankwasiya tun daga 2019 da aka gama zaɓe muka daga nan muke cewa Allah ga Allah ka tausaya mana Allah ka dubiyo mu Allah an zalunce mu ka saka mana an ce ni na san mutum ni da shi yake ga mu cewa duk ba ta lokacin muke a banza to kaga lokaci yayi yanzu kuma za a shiga tsananin ranar zabe mun tabbatar Allah zai taimake mu ni ina da wannan yakinin kuma ba na dar mutanen gwale yan halak din gwale wanda yan asalin gwale kuma halaliyar gwale wallahi ba za su abu kuma ba za su abu kuma ba injiniya Abba Kabiru su ba ka rubuta ka aiki na kawo ƙura'a dubu dan majalisar tarayya 40,000 da wani abu na kawo a hisassanin su injiniya Rabi Musa Kwankwaso ƙura'a kuma 60,000 da wani Abba ina sa rai zan kawo masa ƙura'a 100,000 da yarda Allah wannan na cika baki kuma za a ga me zani bara kowace zaɓen mu samu 50,000 da wani abu su rubuta su ga me za mu kawo ba in Allah ya yi. To me yasa muka na ƙarshe ga al'umma na jihar Kano da ma ƙasa baki da ma ƙaramar kuma ka ta gwani. Farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna gode wa al'ummar jihar Kano musamman na karamar hukuma ta gwale da suka fito suka yi zaɓe ranar 25 ga wata an yi zaɓe lafiya an gama lafiya duk da a wajen collation center an samu wasu mutanen banza su kuma sun yi musa da hankali a su ɗan tattaka wasu amma alhamdulillah wanda suka ɗan ji ciwo suna zuwa wasu ma daga ciki sun samu sauƙi kuma sun fara harkokinsu kira na ga al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar karamar hukumar gwale shine a fito da sassafe kamar yadda aka saba kuma yadda muka saba fito nan mu fito da wancan mun fito mu dari da asuba to wannan asuban Allah da mu za mu fito kuma za su sha mamaki wallahi duk shirin su shiri abin da nake so in gaya musu a ƙarshen jawabi shine wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin
duk abin da mutum ya tanada mun shirya masa in kuma ka shirya yaƙi da Allah ga ka gashi. To mun je da mun kasance da DG na karamar hukumar Gwale wato wani rawar Mukutari Gwari wanda yana daidai za a ce wani rawar Mukutari Abdullahi Galadanci wanda za ku ji tallansa na tallan zaburar da mutane ku fito a yi zaɓe ya karaɗe kafafen yada labarai a wannan jihar tamu da ma ƙasa baki daya a madadinsa da wannan kafa ta wata murya kwakwasa da Nasir Abdullahi da da yawan bidiyo kai tsaye ni suna na da zai rubuwa da dutse daga cewa wasu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.